To, ina matasa masu son yin jagoranci. Ga ɗabi'u guda 5 zan kawo waɗanda za su taimaka muku wajen zama jagoranci idan dai kuna so, amma na 5 ɗin kamar ya fi muhimmanci don haka a tsaya a kalla har zuwa ƙarshe. Na farko dai tukunna mun san cewar duniyar nan kullum canzawa take yi. Da haka yayin da take canzawa shi ma mutum dole ya canza ɗabi'unsu. An ce in kiɗa ya canza sai rawa ta canza ko. Muna cikin yanayi da technology wato ƙere-ƙere da sababbin ilmummuka suke ta fitowa. Don haka dole in mutum yana neman jagoranci ko yana son jagoranci dole sai ya rungumi zamani. Abu na farko shine mutum ya zama mai hangen nesa ne. Mai hangen nesa yana taimaka maka ka san ina za ka je, a ina kake tukunna, ina kuma kake so ka je. In baka san inda kake so ka je ba sai dai kai ta buduma kenan ya zama baka da wata alƙibla. Wanda kuma ba shi da wata alƙibla to me wani buri yake da shi kenan. To idan baka da burin da zaka cimma wanda kai tunaninsa saboda hangen nesa, kaga ba damar samun wani jagoranci da zaka yi. Abu na biyu shine mutum ya zama mai mutunci. Mutunci yana da wahalar samu yanzu, amma kowa ya san duk mai mutunci ana kimanta shi, kuma ana mu'amala da shi, kuma ana yarda da shi, kuma ana jin abin da yake faɗa. Da haka yana daga cikin abin da lalle ya kamata a ce wanda duk yake buƙatar jagorancin ya zama yana da mutunci a idon mutane. Abu na uku shine ka zama mai jajircewa. Rayuwa ba ta rago ba ce. Bambancin rago da jarumi shine wato shi rago idan ya yi tuntuɓe ya faɗi sai ya zauna na yana ta kuka. Shi ko jarumi tashi zai farat ya fara sake gudunsa ko tafiyarsa. Mu ɗauki darasi daga wajen jarirai. Kaga jariri yana koyon rarrafe zai faɗi ƙila ya yi kuka amma dai ba zai kwanta a wurin ba, tashi zai ƙara gwada rarrafen. Yana koyon tafiya zai faɗi har ya buge bakinsa ya ta kuka amma dai tashi zai ya gwada tafiyar nan. Yana koyon gudu shi ma haka kuma ya tashi ya ci gaba da gudu har ma wata rana har ma zai kawo munzalin da zai fi ubansa gudu. Wannan ya nuna cewar duk wanda yake neman samun ci gaba to dole fa sai jajirtacce ne. Abu na hudu shine tafiya da zamani. Kamar da na ce zamani canzawa yake, duniyar nan haɗewa take yi. Da haka dole ka kokari ka tafi da zamani. Sababbin ilmummuka fitowa suke yi. Ba yadda za ka samu ci gaba idan ba ka ilmantar da kanka. A ce kawai ka zauna daga karatun makaranta ba wani karatu kuma ka ce za ka samu ci gaba har ka samu jagoranci a wannan zamanin, to gaskiya abin da kake nuna shine zamani ya tafi ya barka a baya. Domin in baka tafiya da ilimin da yake tafi da zamani, kaga ba da za a zamani ya tafi da kai. Na ƙarshe shine kuma ya gani na fi muhimmanci shine ka zama mai hidima ga al'umma. Duk abin da ka san mutum zai yi in dai har yana son samun ci gaba to yana ta'allaka fa da hidimtawa al'umma. In ɗan kasuwa ne kai, me kake wa al'umma? Hidima kai. Duk da kuɗi kake karɓa in ka sai da abu ko kai musu wani abu, amma dai hidima kake wa al'umma. Wace irin hidimar kake musu? Dole sahihiyar hidima mai kyau da za su ji daɗi. Idan mulki kake, ai hidima ce ga al'umma. Ko me kake yi dai hidima ce kake yi ga al'umma. Don haka wannan hidimar za ka tace zuciyarka ta zama tsarkakakka wajen tabbatar da cewar ka yi hidimar nan tsakani da Allah. To idan dai ka rike waɗannan abubuwa 5 insha Allahu jagoranci zai same ka ko ba daɗe ko ba jima Allah zai samu dace.